Tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta SAMBA FC. Ƙungiyar SAMBA 'yar asalin unguwar Karkasara ce da ke ƙaramar hukumar Tarihin jihar Kano. Ƙungiyar SAMBA an kafa ta ne a shekara ta 1996, wanda shekarunta a yanzu 25 da kafuwa. Farkon ƙungiyar sun fara horo ne a babban fili da ke unguwar a jikin katanga. Daga baya suka koma filin kango. Daga nan suka koma gidan bulo Santiago. Daga bisani suka koma filin firamare. Yanzu haka kuma suna cikin babban fili na asibitin Aminu Kano wato AKTH. Ƙungiyar ta yi masu horaswa da dama, daga cikinsu akwai baban gidan tsamiya wanda ya ba da gudunmawa sosai da har ya ci wa ƙungiyar kwafa-kwafai da dama. A lokacinsa an samu nasarori da dama. Bayan barinsa ƙungiyar, masu faɗa aji na ƙungiyar sun kawo manya-manyan masu horaswa irin su Shehu Gis tare da Abubakar Gwaska, wanda su ma sun ba ƙungiyar gudunmawa da kawo mata nasarori da dama tare da lashe kwafa-kwafai. Bayan shuɗewarsu, ƙungiyar ta sake babban kamu, inda mai horaswa Hamisu Coach tare da mai taimaka masa baban gida tsamiya da kuma Abubakar Gwaska suka ci gaba da horas da 'yan wasa, inda ƙungiyar ta yi shekara ɗaya ba tare da ta yi rashin nasara ba. A ƙoƙarin da ƙungiyar take yi, hakan ya kai ta gasar Tofa Division 1, inda a wasan zone ƙungiyar ta yi nasarar ɗarewa na ɗaya. Daga nan ƙungiyar ta buga wasan play-off na farko, inda ta samu nasara akan ƙofar Ruwan Star da ci 2-1. Daga nan ta buga wasan play-off na biyu tare da Zumunta Action, inda ta yi rashin nasara da ci 3-1. Ƙungiyar ta siya manya-manyan 'yan wasa irin su Hassan Gili akan kuɗi naira 20,000 da kuma irin su Sagir Makai, Baffa Mandela, Awolu Gucho, Najib da ma sauransu. Wanda suka fi kowa zira kwallo a gidan kifi na ƙungiyar su ne Samari Aljan, Jinjiri, Abba Kodago, Zabi, Usaini Duniya, Awolu Kwari, Hassan Gyuli. Haka ƙungiyar ta ci gaba da tafiyar da wasanninta har kawo yanzu, yayin da wasu 'yan wasan sun tafi wasu kuma suka zo. Jagororin ƙungiyar sun hada da mai horaswa Hamisu da mataimakinsa Abdulaziz, Jamilu Kubuja a matsayin ciyaman, Usaini Bela a matsayin mataimakin ciyaman, Baban Abba Kamale a matsayin PRO, Halliru Faiz a matsayin PRO na biyu, G Mega a matsayin tirejara, Kamalu Birsa a matsayin tirejara na biyu, Alhaji Walo a matsayin walfaya, Kanabaru a matsayin walfaya na biyu. Duk a ƙarƙashin waɗannan jagorori, ƙungiyar ta samu ci gaba tare da yin nasarar lashe kwafa-kwafai da dama. Wannan shine takaitaccen tarihin SAMBA FC. Muna yi wa ƙungiyar fatan alkhairi.